sanin samun Allah ahadu. Taron maulidin mu ya dawo yan Nasarawa yan ambato mana ta yammar na sai Muhammadu. Mana ta yammar na sai Muhammadu. Ya mafaka matattara sarki mai gidan duka, ya asalin tsiran halittu mai buɗe sirrika, sirrul wujudi sayyidil kaunu mai yafa laifuka, ya hasken ilahu Allah annabi Muhammadu. Taron maulidin mu ya dawo yan Nasarawa yan ambato mana ta yammar na sai Muhammadu. Ya Mahamudu shugaban sarki, ya musu bahu baka sano sai dai abika mai suratu Nuhu, dan haka mu muke ta sanka mai anyar duhu, mun durkusa ka yarda da mu annabi Muhammadu. Taron maulidin mu ya dawo yan Nasarawa yan ambato mana ta yammar na sai Muhammadu. Ya sirrin ma'arifa komai kai kake mana, kowa sai ya je ya san kansa kar ya yo kwana, in ka kana kanka ka san Allahu rabbana, ka sanni kanka bauta mini fadarsa ahadu. Ka je sheshinka ya baka ɗariƙar tijaniya, idan ka nuna sai ka koma ya baka tarbiya, a nan ne za ka gane kanka cikin guda ɗaya ya ɗan